Ba na jin zan iya hakan. Kuma ba zan yi hakan ba. Yana da kyau ka zama waye, yana da kyau ka zama intelligent. Wannan sabon shi hankali ne. A san da me ake kiran mai girman kai a garinmu? Aminin jaki. In dai har soyayyar da kake min da gaske ne, za ka durƙusa ka ba shi haƙuri. Dan ubanka. Yana da kyau ka zama intelligence. Kada ka sake kamare shi. Da kin bashi nuna mai cewa na fi shi zama jahili dabba. Ai kyau. Gwanda da ka nuna min cewa kai jahili ne. Tabbas ka cika cikakken jahili wanda bai san darajar dan adam ba. Sai an ga budurwata da wannan shashashan. Wai shin me yasa mata ko kuna kwakwalwa ne? Arziki yana bin ku kuna wasa da shi? Ba zan so ka ba. Ba zan taɓa son ka ba. Ban taɓa sanin baki da kwakwalwa ba. Sai yau. Kinga, da Allah mu tafi. Tabbas wannan shashasha ne.